mutane. Fatar lahira na kawo muku jama'a, ku zo ku siya kar na fa'idan wahala ne. Kwana 40 ina kan hanya, na sha wahala jiki ba mu kudi. Sai ku je da domin muhalli, Allah ne ya bani domin muhalli. Ranar lahira akwai kallo ƴan uwa, ku zo mu ga me za ya fari dan mu kiyaye. Allah za ya ba da damar busa, za a busa kowa ya tashi da iyaye. Bayan an tashi mun zo mai kansa fa jikin sa ta famu fa babu danka a shanye. Sannan za a kasa tanto da rana zuwa kai na mu bisa fili barwadi. Sai ku je da domin muhalli, Allah ne ya ba da domin muhalli. Za a ce da mu mu je filin ceto, a wa kowa cetan sa domin ya tafi. Za mu tsaya a gaban mahalicci, kowa littafin sa gashi shafi shafi. Sami shekara 70 babu magana a tsakanin mu sai ka ce tsofaffi. Sai ai umarnin rabi sadi, dan a wuce to da dai gashi babu fadi. Sai ku je da domin muhalli, Allah ne ya ba da domin muhalli. Tafiya za a fara yi salamu alam, kwazam sai mai afuwa a take ta afko. Wani sai ya zo tsakiya na sadi, kawai sai fada wutar jahimi ya narko. Wani ko saura ta kuɗe zai wuce, kawai sai ya ji an rike shi ya gaza ta ku. Dukkan muminai za su wuce cikin lubana da yardar ahadi. Sai ku je da domin muhalli, Allah ne ya ba da domin muhalli. Yan aljanna za su zauna a cikin aljanna, suna rera baitukan su na ƙauna. Saba'in babu gin ciki dangina. Sannan babu cefa ne balle kasuwa, ba waiti ba wahalhalo ikiwana. Allah za ya kawo ta aljanna, sannan kulliyar shi ne wahadi. Sai ku je da domin muhalli, Allah ne ya ba da domin muhalli. Yan aljanna za su ce wa ƴan wuta, shin kun samu abin da aka yi alkawari? Za su ce da su hakika mun samu, sannan sai su shiru suna yin nazari. Sai ƴan aljanna su yi kiran ƴan wuta, su ce la'anar Allah tana ga kafiri. Wanda yake banta kai nai ga bari, ban addinin rabbu samari. Sai ku je da domin muhalli, Allah ne ya ba da domin muhalli. Ƴan wuta za su ce wa ƴan aljanna, ku taimaka mana da ruwa mu sha mu kore kishin mu. Ƴan aljanna sai su ce wa da ƴan wuta, Allah ya hana mu ba ku dukan mu. Ƴan wuta sai su ce aya malu, ku taimaka ka ba mu ruwa don gusar da dukkan kishin mu. Malu ku sai ya ce da su babu ruwa, sai su fara ce su san sa hakan ne. Baya barin ɗai musulmi a ciki, sai ya zamo shi bai barin sai gone. Faɗin duniya ba mai tausayi, kamar mahadi mai gidauniyar rahama ne. Har kun so ni domin mahadi, Allah za ya so ku domin mahadi. Sai ku je da domin mahadi, Allah ne ya ba da domin mahadi. Annabi Ibrahim yana sirade, mahadi yana a ƙarshe na sane. Ko wannan cikin su na furtawa, ya Allah tabbatar da su su wuce ne. Bayan ko da kowa ya wuce, an samu ƴan wuta sun huta ne. Allah za ya nuna girman mahadi, kowa za ya fara cewa mahadi. Anan zai zo